Ahmad ya habibi salam alayka ya miski wa tibi salam alayk. Ya Allahu Allah kai ne fa'alul lima yuridu, duk hukuncin da kai ba a ja sai dai a ce alhamdu. Ga kokon barata na biko dan girman Ahmadu, basira hazaka da juriya nake ta roƙo Habidu. Zan waƙe masoyi sayyidil anbiya cikakke Mahmudu salam alayk. Ahmad ya habibi salam alayka ya miski wa tibi salam alayk. Kai ta ƙaro salati gurin ba wannan da ya ganka Allah, sayyidul wujudi mai shabbakin nan mai rula. Baba Gumbatulu mijin Khadijatu ango garamla, shi san wa kasida khairil khalqi Muhammadur Rasula. Ya sirrin Allah badadin Allah rahamar Allah salam alayk. Ya khairil bariya manzan Allah salamun alaika, bashirun nadhirun kai mallamini na rero ya banka. Ya sayyidul kulli ga kamalin ka zan ambace ka, kai mun karamci ta haka lamun can ambace ka. Salamun alaika ka amsa sallamar nan da na yi gare ka salam alayk. Ahmad ya habibi salam alayka ya miski wa tibi salam alayk. Kowa ya rike ka ya gama arziki na nan har kiyama, mu dai mun rike ka du mai kaunar ka baya nadama. Ka samu a cetonka in an tashi a ranar kiyama, da mu da iyayenmu si duka yarda muna cikin salama. Kai mai karamci ne da tausayi ya sayyidil umma salam alayk. Salamun alaika ya kaka a gurin Hassanaini, Rasulullahi annabi juyo ka dube ni. Mai luwa ilhamdi kai ne wanda ka zo da Qur'ani, wallahi tallahi kai ne komai sayyidil kauni. Ya mai sayyidi Hamza na sako har Zunnuraini salam alayk. Ahmad ya habibi salam alayka ya miski wa tibi salam alayk. Ai kadai kwallon kwal Allah yayi ka kowa ya gane, bai yi ma kishiya ba wanda ya ma kishiya dan tsiya ne. Allah ya girmama ka ya ɗora ka a saman kowa ne. Billahi azimu mai gida kai ɗin na daban ne. You are special one, first class shugaban fa shugaba ne salam alayk. Komai mai komai ga marar komai a gabanka, komai Allahu yana yi dan alfarmarka. Ahmad Mahmuda mun yi kamun kafa a gare ka, nurul anwari sayyidi karka yarda mu koka. Mu ba mu da komai sai kai ya mai birnin Makka salam alayk. Ahmad ya habibi salam alayka ya miski wa tibi
salam alaikum. Ba wanda ya kai ka ba tamkata ka nurullahi, ka zarce Adam kafi Musa kalamullahi, wayayya kamar ka du cikin anbiya'ullahi, kai kadai kwallon kwal Allah yayi ka abdullahi, babullahi nurun Muhammadu rasulullahi salam alaik. Mai luwa ilhamdi mai tajul izzi dan addinani, gaishe ka nake yi ni ne naka kamaluddini, baban zahra'u Mustapha ginshikin addini, mai kira abba Allah dan Amina basihul lisani, ni ka karbi yabona mai madinatu kakan Husaini salam alaik. Ahmad ya habibi salam alaika ya miski wa tibi salam alaik. Ya mai sadiku mai gidan Usman har Aliyu, muntahal ghayati ta hasirrin Allahu hayyu, mai gidan Bilalu almakiyu almadaniyu, kai nake wa waka ya gatan shehana askariyu, ya rahama gabayi khairul khalqi Muhammadun nabiyyu salam alaik. Kai Allah ya baiwa jawami'il kalima Mahamudu, ra'ufun rahimun ya baban Abdu jikan Abdu, mai gidan Salmanu mai gida gun Hassanu da Zaidu, ya gatan Ukasha mai gida gun Saidi Ubaidu, ni dai nayi roƙo ka amince min ya Mahamudu salam alaik. Ahmad ya habibi salam alaika ya miski wa tibi salam alaik. Gaishe ka nake yi sirrikin Usman Zunnuri, sirri na Khadija da mai ka abul ahbari, sha yabo sha salati sha kirari al-mukutari, duk wanda ya bi ka to ya kauce wa dukkanin sharri, mai salati gare ka shine zai samu du alkhairi salam alaik. Anta khairul kalki fasihul lisan mai albarka, dukkanin zancenka wahayi rabbi ke yi gunka, sannan ka faɗe shi lahaba ka faɗin sarranka, sadiqul masduku na rantse walla babu tamkarka, sayyidil alamina tataccen balaraban cikin Makka salam alaik. Ahmad ya habibi salam alaika ya miski wa tibi salam alaik. Ya sirrillahi habibullahi rasulullahi, sayyidin sadati ni masoyinka ne wallahi, surarka nake so in gani ya rasulallahi, in ganka muraran ra'ayil aini nurullahi, ni wannan mukami shine buri na wallahi salam alaik. Kai ne mai Allah mai irin sunayen Allah, kai ne kaga Allah da idanunka mai
manzon Allah. Ya bawan Allah, so nake yi ka roƙan Allah. Ranar mutuwata in cika ina ambatan Allah. Dan kai ne sarkin jakarimi manzan Allah. Salam alaik Ahmad ya habibi, salam alaika ya miski wa ibi. Salam alaik nan zan sa aya in takaita ya ikiwani. Ka abul ahbari ni ne na ku kamaluddini, mai bandirin nan hadimin sayyidil kaunaini. Ɗagun Fadimatu yayan Hafsatu mai addini. In kana nema na so cikin fage za ka same ni. Salam alaik Ahmad ya habibi, salam alaika ya miski wa ibi. Salam alaik